A daidai lokacin da Kiristocin duniya ke ci gaba da sallatar ranar Kirsimati ko ranar zagayowar sadda aka haifi Yesu Almasihu, Kiristocin jamhuriyar Nijar sun sha alwashin ci gaba da yin addu'o'i kamar yadda hukumomin ƙasar suka umurta domin ganin cewa ƙasar ta samu zaman lafiya mai ɗaurewa, kasancewa har yanzu 'yan ta'adda na ci gaba da laɓaɓawa suna kan hare-hare inda daga baya suke arcewa zuwa iyakar Mali, Nijar da Burkina Faso. Pasto Asuman Abdu ya tabbatar da cewa za su yi waɗannan addu'o'in kuma za su ci gaba da yin su albarkacin wannan sallar Kirsimati. Sai mu ce muna yin Ubangiji godiya, bari sunan Ubangiji ya samu ɗaukaka a daidai wani lokacin. Ke shine kama mu taru mu yi addu'a domin wannan ƙasar tamu, ba domin sallah ba kawai, domin mu ga kwanciyar hankali ya shimfiɗu cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar. Kamar yadda muke gaya ma 'yan uwanmu, har ma 'yan uwan musulmi mun ji ma yadda sarki ya yi magana akan cewa a sauke Qur'ani. Mu ma insha Allah kowane lokaci ba mu hasa yin addu'a domin wannan ƙasar tamu ba, domin sallar Kirsimeti mu yi addu'a domin ƙasar tamu ta kasance da zaman lafiya, domin sai idan babu zaman lafiya to gaskiya babu ƙasa. To shine gurin mu a wannan shekara musamman ta Christmas. Shine yanzu haka ma muna da wani dan taro da zamu yi tsakanin mu don mu tattauna da zamu addu'o'i ne kawai zamu ci gaba da yi yadda ubangiji zai kawo muna salama cikin wannan kasar tamu ta Nijar. Ba ma kasar Nijar ɗaya ba, duk inda aka tashi hankaluka kasashen mu na makwabta ma musamman. Har su ma muna kawo addu'o'i kukan mu wurin ubangiji da ubangiji zai kawo muna kwanciyar hankali duk gaba ɗaya na kewaye da mu. A cewar Pasto Abubakar Musa za su ci gaba da yin addu'o'in domin ba ma Nijar kawai ba har ma da sauran kasashen nahiyar Afirka da ke fama da matsalolin zaman lahiya. Gaskiya da shekarar mun san kasashe na cikin rashin kwanciyar hankali za mu gama shi cikin addu'a, saboda mun sani ibada da muna yi idan babu kwanciyar hankali ibada ba za ta yi ba. Muna addu'a domin ubangiji kawo mana kwanciyar hankali a cikin kasashe baki daya. Idan muka dubi kasashen mu na Afirka muna cikin wani yanayi, muka dubi a tsaron kasashen Mali da kuma abin da ya tashi a Chad, Nigeria da kuma a Nijar da sauran Burkina, duka wani kasashe ne wanda za a gabatar da su a gaban ubangiji kawo mana kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya. Kuma addu'a da muna yi su wanda suke kawo mana tashin hankali ubangiji ba su zuciya ta tuba, su tuba daga abin da suna yi kuma su daina, domin a samu zaman lafiya a cikin kasashe baki daya cikin iko ubangiji. Haka su ma Kiristoci mata sun bi sahun mazaje takwarorin su wajen ci gaba da yin addu'o'in na neman sauki daga Allah don samun zaman lafiya a cikin wannan kasar da ma sauran kasashen duniya. Gaskiya ta dalilin wannan sallah muna addu'o'i domin zaman lafiya a cikin kasar mu ta Nijar, salama a cikin kasar mu ta Nijar, farin ciki a cikin kasar mu ta Nijar, kwanciyar hankali a cikin kasar mu ta Nijar. Kuma muna addu'a domin shugabanni wanda ubangiji ya zaba, ubangiji ba su hikima da ganuwa domin wannan albarkacin wannan sallah yanda za su yi jagorancin kasa cikin salamarsa, cikin alherinsa, cikin kwanciyar hankali. Sunana Orfa, cikin wannan kasa ta mu ta Nijar ubangiji ya ƙara bado zaman lafiya. Haruna Mamman Bako na birnin Kwanne, sashen Hausa na muryar Amurka daga birnin Kwanne a jamhuriyar Nijar.